aka Rasta Boy, Studio Gangara Record. Ultra beats on the track. Purchase your tracks. Da rana muna aiki kamar gara muna ta faɗi tashi don mu samu kanmu halaliya. Wake baka yau ya baka gobe banda rabi a duniya. Ka bar tinkaho akan ta duniya. Ba wani mulki wanda zai yi dorewa a duniya. Bancin na rabu sarki don mai aikata sabo a duniya. Ranar nadama tana zuwa. Allah ka taimake mu duniya da lafiyar mu kafin lokacin nadama ya zo. Rayuwa ta duniyan ga tana ta bani tsoro, wasu gorin su kar mu kai zuwa rabon mu ba abinda bawa zai yi wanda rabu bai na ba yanda rabi ya so haka za ta faru da ni da kai wajen rabu da guda muke. Ko mulki kake ko talaka ne da guda muke. In ka fi ni tabbata ka fi ni rikon ibada duniya da lafiyar mu suna a hannuwan mu yanda ka so akan ka haka za ta faru. Ka rinke gaskiya akan ta na tsaya. Mulki da san talaka ba kamar na babu tanja yau ina yake. Zana baka dan misali akan ta duniyan ga in Allah ya baka dama to ka dama. Samun ranka ko da yaushe kana a jarrabawa arziki talauci su ma jarabta daina hasada. Ga cigaban wani ka rabbi ne ya so ya bashi daina kallon cigaban shi ka kalli cigaban ka wani ba gidan zama baranta na abin da zai ci haka duniyan take. Mu dinga nazari da faɗi na duniyan ga wa zai baka yau ya baka gobe har da shi ba bai zane ka ba. Rabbu ne ya ce mu tashi za ya ba mu ko da yaushe kar mu kashe zuciyar mu cikin gari. Mu dinga fariya muna ta zariya kar ka samu ranka ƙarya ko da ko kayo. Ga kaɗan suwa ga baka maganin $100 burin ranka ya wuce na miliyon 100. Allah sarki tsare na shariya ka in zan mutum mai sakin baki mai fariya. Tsare ni yiyi da kai da nuna na iya kai ne ka iya kai ne masana abin da yake zuciya ka shirya da zuciya ta ga hanya madaidaiciya dan shugaban anbiya. Allah kai in zama dan fitina ko dan hayaniya ka bani kariya ga masu su gana tsaya ga mana tsakanin da su tsawon riya. Allah ƙara lafiya da abun more lafiya. Allah dan kunya ka si mu na dariya ka ƙara wadata mu ci mu sha mu kwanta mu wuce gajiya. Rabbu ka sani kai ni ke wa magiya da yawan godiya dare da safiya ka bani kariya sharrin mutan aljan da shaidan mai zuga zuciya. Sani sa Allah gaba a dukkan nan mura kai riko da manzo su didin sa ga nasara. Sani sai an sha kiwa a cucuku a shamiya. Sani sai yaro ya ta kai ga tafiya kai hakuri kaɗan kaɗan zaka ci moriya. Ya ilimi kuma Allah ya hori tarbiya ƙarya ma zalalai sai godiya. Muna sama suna ƙasa kamar 'ya'yan gujiya sai karambani da wuta da nuna sun iya yaban kai jahilci ne in ji mai amsa tambaya. Oci mai akuya ya ce haramun mai kura zai zo gari a sanar da mai akuya. Oci kamar in mun koma mun kalli rayuwar mu ta duniya waɗansu kullum cikin kunci babu gidan zama wahala haya. Waɗansu abin da za su tukun siyo yayi wuya waɗansu ga wadata sai dai abu mata a shagiya.